Kin ce wane? Fauziya Aminu Tukur. Fauziya Aminu Tukur. Fauziya za mu so ki gaya mana mene ne ya faru? Ni dai na fita zan je makaranta ina sauri ina da test a makaranta. Daga na gama mishi wanka sai na ce ta ɗan sa mishi kaya sai su sauka ƙasa wajen neighbors ɗin. Wa kenan? Ita mai aiki ne. Ya suna mai aikin taki? Sunanta Hauwa. Shekaranta nawa? 15 to 16 years. Na'am. Shi yaron kuma watan shi goma. Shi su ya me a sunan yaron? Sunan shi Salim. Muna jinki. Sai na ce su sauka wajen neighbors ɗina. To na dawo daga makaranta na je ɗakin neighbors ɗina sai ta ce ba ta zo ba. Ita da ta ji shiru tana aza ko na fita ne. Ko ina gida. Sai na koma ɗaki na bubbuga ban gansu ba. Shi nake ko sun yi bacci ne misali sai na kira mijina. Sai ya zo ya buɗe ƙofar aka diddiba ko ina ba a gansu. Shi ne fa muka bincika neman su har zuwa yanzu ba wanda ya san inda suke. Yaushe ne wannan lamarin ya faru? Wajejen 8 dai ni dai na fita amma akwai neighbors ɗina da A yau ne? A yau ta ce wai ta ga fitanta wajen 8:30 ta fita da shi a gobe ta fita waje. To Amma bata san inda ta je ba. kin ce ya aiki ne. To a ina kuka ɗauko ta ta zo kuka yadda da ita kuka kawo ta cikin wani A nan kuka? kwammin mashi ita wanda ta bani ta ce ya masu gadi almost 20 years suna tare. Da Sai ita ya yar kawo- aikin? sai ya kawo kanwar shi saboda baban shi ya mutu. Shine sai suka ce dai da na tambaye su suka ce ba wani matsala zan iya ɗaukar su. Still na ƙara kiran yaya ita neighbor ɗina da ta min hanyarta. Ita ma ta ce ba matsala na ce a ƙara turo min lambar wacce za ta bani na tambaye ta ita ma ta ce ba matsala na ce ban so a samu matsala ne in an dai ba su tantance yarinyar ba su santa completely ba ni na haƙura suka ce sun santa sun san family house ɗin shi a Zamfara sun san komai nasu in ɗauke ta insha Allah ba wani. Ita yar aikin da kawo miki ita zuwa yau da wannan ibtila'in ya faru. Kamar kwana nawa kenan? Kwananta wannan 12 days. Kwananta 12 a gidanki? Daman can idan zaki fita kikan bar mata yaranki ne? A'a, ina fita tare muke fita da su sai in ajiye su a nan neighbors ɗina a ƙasa ni kuma sai in tafi makaranta in na dawo sai in ɗauko su sai in buɗe ɗaki sai in shiga. Yanzu kun je ofisoshin 'yan sanda domin ba su sanarwar ka abin da ya faru? Duk mun je ko ina da ko ina mun je mun babba su inda dai ya kamata. Wacce ta muke hanya ita wannan yar aikin ta zo gare ki kin je kin gaya mata kun je kun tuntuɓe ta? Mun gaya mata ita an kai ta asibiti tana labor saboda tashin hankalin abun ma labor ya tsaya yanzu sun ce ta tafi kawai za su mata CS. To yanzu me wani sako kike da shi da zaki gaya ma masu kallon mu da kuma sauraron mu a yanzu haka? Duba da yadda za ki ga ana ɗaukar masu aiki haka. To ka daidai na ɗaukan inda baka sani ba ni ma abin da ya sa na ɗauka saboda an ce an santa an san family house ɗinsu kuma suna tare da shi over 20 years sai sa ma na ɗauke ta.